Nasabar Janar Murtala Muhammad shi ma bai tsira ba daga wajen masu jirkita tarihi da cakuɗa al'amura. A misalan da masanin tarihi da al'amuran yau da kullum, Injiniya Ibrahim Abdullahi yake bayarwa game da jirkita tarihin Kano da Hausa, ya fayyace haƙiƙanin nasabar tsohon shugaban ƙasan, inda ya bayyana dalilin da ya sa zuriyar Inuwa Wada suke cewa shi ɗan uwansu ne. Ku saurara ku ji. Akwai wani shugaban ƙasan soja da aka yi a Najeriya da ake ce da shi General Murtala Muhammad. General Murtala Rahmat Muhammad. Na tabbata kasan tarihin wannan mashahurin soja, mashahurin wato ɗan ƙasa na gari, kuma wanda ake nasaba shi da jihar Kano. To Malam Jibrin, a Kano an ce shi General Murtala Muhammad Bafulatani ne daga Fulanin Genawa. Genawan nan ana yin magana kan wato Fulani nasabar kakanmu Malam Aminu Kano da kuma wato zuriyar sarkin fada Inuwa Wada. Sarkin fadar Kano Inuwa Wada, wanda har wato tarihin ke tafiya cewa shi General Murtala ɗan uwan Inuwa Wada ne, zuriyar su ɗaya da Inuwa Wada, ‘yan uwan juna ne. To ina so Malam Jibrin ka kuda kunnen ka ji abin da zan gaya maka, kuma ka tuna Inuwa Wada a cikin zuriyar nan shi kaɗai ne ya rasu, amma ‘ya'yansa da jikokinsa baki ɗayansu suna nan. To ga saƙo ka kai musu, suna da rai ka gaya musu, General Murtala ba ma ɗan arewa ba ne. General Murtala ba ma ɗan arewa ba ne. Babu abin da ya haɗa General Murtala da gidan Inuwa Wada, babu abin da ya haɗa su. General Murtala sunan mahaifinsa Muhammadu Auci. General Murtala yarensa Kukuruku na jihar Bendel ta jiya. Garinsu yanzu yana tsakanin Efoma da Auci. Efoma shine garinsu gwamnan farar hula na jihar Bendel na farko wanda ake ce masa Professor Ambrosali. Murtala mahaifinsa ɗan Auci ne, ƙabilar Kukuruku. Babu abin da ya haɗa Murtala da Inuwa Wada, babu abin da ya haɗa su. Abin da ya haɗa su shine mahaifin General Murtala Muhammadu Auci ya zo ya yi aikin aikatau a gidan wato Inuwa Wada. Aiki ne ya kawo shi, irin aikin aikatau, irin wanda bai da ƙarfi yake yi a gidan masu ƙarfi. Abin da ya haɗa su kenan. General Murtala ɗansa ne. Duka ‘ya'yan Inuwa Wada, babban ɗansa Mutare ai baki ɗaya a Turai ya rayu, a Turai ya karatu, bai san wani abu Najeriya ba. Saboda haka duka ‘ya'yansa, ‘ya'yan Inuwa Wada da ‘ya'yan ‘yan uwansa na cikinsa Turai suke tafiya su yi karatu. Idan akwai wani soja a gidan, ambata mun sunansa. Saboda haka menene ya kai Murtala soja? Shine saboda ba ɗan nasabarsu ba ne. Ba gata ne ya kai su so bai kai shi soja ba. Me yasa Murtala ya zamto zuriyar gidan Inuwa Wada? Shine saboda Ubangiji ya kaddara Murtala ya zama mutum makami har na shugaban ƙasar Najeriya. Wannan shine ya kawo kalan dangi gidan Inuwa Wada suke cewa dan uwansu ne, to ƙarya ne, suna da rai. Ka je ka kalubalance su. Na faɗa General Murtala ƙabilar Kukuruku ɗan Bendel ne, babu abin da ya haɗa shi da gidan Inuwa Wada. Ƙarya ne, ba gani ba ne, kuma suna da rai. Ku je ku kai musu, in sun isa su faɗa da wanda ya ta ina suka haɗu. Ɓangaren uwar General Murtala, wadda kun san Rahamatun nan kowace ƙabila ce duniya duka ta sani, ko ɓangaren ubansa.
idan a wannan ɓangaren suka haɗu su faɗa muku ta ɓangaren su tasu uwar suka haɗu ko ta ɓangaren su nasu uban ta ina Murtala ya haɗu da su fito su faɗi wannan nasabar billahi allazi la ilaha illa hu ba su isa ba ƙarya suke. Babu abin da ya haɗa Janar Murtala da gidan Inuwa Wada, babu abin da ya haɗa Janar Murtala da wata nasaba ta Fulani, ƙarya ne. To, kun ji nasabar Janar Murtala Muhammad. Domin tabbatar da wannan nasaba, kuna iya zuwa ku tambayi magabata da masana. Domin sauraron cikakken tarihin rayuwar Murtala Muhammad, sai ku kalla wannan bidiyon.